أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما سكالم نسورارم إن شاء الله أيو أجر وانا تيبنا من البركة وانا لكم قد أتيك من كرتمنا أهلري إذا وانا كركم من تاكل من الشيار دومين واسو أمفانا sannan kuma kusan kullun alamar kararrawa domin mun sasa bidiyo mu kusan bayani bismillahir rahmanir rahim fasulun fasali ya zo mana bayani la hillu lil junubi dukul al masjidi la hillu bi halakta ba lil junubi ga mutumin da ke da janaba dukul al masjidi yace zai shiga masallaci wala qira'atul qur'ani ko ce zai karanta al qur'ani illa al ayatu sai aya wa nawiha da makamancinta lita'awuzin domin neman tsari wa nawihi da makamancin shi wala yajuzu bi halatta ba liman la yaqdiru alal ma'i mutumin da bai da iko akan ruwa baridin mai sanyi yace zai kusanci matarsa saboda haka ne ma ne yace wala yajuzu bi halatta ba liman la yaqdiru ga mutumin da bai da iko alal ma'i amsa ruwa baridin mai sanyi an yi atiya zaujatuhu yace zai je matansa ya ce da shi fara matansa ya kwanta da ita hatta yi idil alata sai ma nace har sai ka tanaji ala hatta yi idil alata sai ya tanaji ala wato hita kenan ko kuma abin da ya sa ruwan ya zafi illa an yi hata lima sai dai idan ya mafarki cikin farki kaga zaka gani zaka cikin bacci ne zaka yi mafarki ba a san ranka bane wannan abu zai faru amma an baka nan ba a so ka kusanci matanka ba ta tanaji ruwan sanyi ruwa mai zafi ba indai kai ba ka yin aiki da ruwan sanyi ba saboda ka kasance cikin tsarki saboda asuba ko kuma abin da ya shafi addini saboda haka mala ya ce illa an yi hata lima sai dai idan ya mafarki ne idan mafarki yayi fala shay alaihi babu komai a gare shi alhamdulillah ne muka mu karshen karatu mu ne insha Allah za mu tashi a fasulun fit taimumi fasali ne da zai mana bayani akan taimama kuma ana yin shi ne yayin da ka waye gari baka da tsarki kuma baka da halin da zaka yi wanka da ruwa mai sanyi kuma baka da ruwan insha Allah za mu kawo muku shi a karatun mu na gaba alhamdulillah masha Allah har kuma ta ku mana shiyar domin wasu amfana sannan kuma ku samu kullun alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani alhamdulillah masha Allah